A matsayinka na ɗan Najeriya, kana da labarin cewa ana bin ka bashin aƙalla naira na gugan naira har naira 165? Babu mamakin ka shiga tunanin garin yaya, saboda iya tunaninka babu wanda ka karɓi waɗannan kuɗaɗe a hannunsa. Amma kada ka damu, za ka fahimci haka idan ka raba yawan basussukan da ake bin Najeriya da yawan al'ummar ƙasar, wato kimanin mutum miliyan 200. Alƙalman da aka fitar na bashin da ake bin Najeriya a watan Maris ɗin bana ya nuna cewa ana bin ƙasar tiriliyan 33 da biliyan 117 da miliyan 247 da wasu 'yan motsi. Ana kuma cikin haka ne kwatsam sai shugaba Buhari a ranar Talata 14 ga watan Satumba ya rubuta wa majalisa wasiƙa yana neman go ahead ya sake ciyo sabon bashi fiye da naira tiriliyan 2. Na san wani zai ce bashi ai hanji ne, yana cikin kowa, ko kuma na ce kowace ƙasa na ciyo bashi, saboda ko manyan ƙasashe irin su Amurka da Birtaniya su ma suna ciyo bashi. Amma watakil ko kai ba masanin tattalin arziki ba ne, idan ka duba yadda yawan bashin da ake bin ƙasar yake ci gaba da ƙaruwa daga shekara zuwa shekara, daga gwamnati zuwa gwamnati, babu mamaki ka ji ɗar. Idan ka duba daga lokacin da wannan gwamnati ta hau mulki a shekara ta 2015, ana bin Najeriya akalla naira tiriliyan 12 ne. Yanzu kuma bashin da ake bin kasar ya kai akalla naira tiriliyan 33. Amma fa kuma akwai gwamnatocin baya kamar lokacin Obasanjo da su fa ba maganar ciwo bashin suka yi ba, ƙoƙari suka yi wajen ganin an yafe wa Najeriya ba su sukanta. A yanzu dai idan majalisa ta amince aka aro waɗannan kuɗin, bashin da ake bin Najeriya zai ta sama naira tiriliyan 35 fa kenan. Tab, shin dan Allah ta yaya kuke ganin za a biya waɗannan zunzurutun bashin?